Ko ka san cewa da 'yar wayarka da wannan firintan za ka rinƙa buga katin waya kai da kanka? Imma MTN ne, Airtel ne, 9mobile ne, duk katin da kake so za ka iya bugawa da wannan firintan. Mu dai muna sayar da wannan firinta akan kuɗi naira 28,000 sannan muna garin Jos. Bayan haka mun buɗe channel group na WhatsApp, duk wani yanda ake buga wannan katin, imma ga group wanda suke haɗa katin suna ciki, imma ga channel ɗinmu yana ciki, imma ga pricing da ake buga kati yana ciki, imma ga yanda za ka yi ka haɗa katin, yanda za ka yi ka yi rijista, yanda za ka yi ka printing. Sannan kuma duk wani update da muka samu game da yanda ake printing kati muna sawa. Kamar yanda kuke gani yanzu mun samo wani update, yanda in dai ka riga ka buga kati ko da ya kai guda 1000 a dannawa ɗaya za ka printing. Ba kamar baya ba, yanzu muna samun update. Da wanda muka samo website ɗin ba shi da riba sosai, yanzu mun samo mai riba. A yanzu haka ma muna ƙoƙarin samo wani wanda ya fi wannan, don haka ku bi mu a channel ɗin.